Barkanmu da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai saurare mai kallo, kuna ganin Hamisu Breaker Ɗorayi. Hamisu Breaker Ɗorayi ya je Nijar cikin Sahara, ya je ya ɗauki waɗansu hotuna zafafa da ya wallafa a shafinsa na Instagram. Mai kallo mai saurare, idan yau ka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu na Kannywood zafafa da zarar mun ɗora. Hamisu Breaker an ɗora mai sharri ya je Nijar ya yi hotunan banza, ba haka ba ne ba. Hamisu Breaker jarumi ne a masana'antar Kannywood mai shirya waƙoƙi ba fina-finai ba. Akwai wani fim So da Izza zai dinga sakar muku shi duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, a tashar mu mai suna Arewa One MTV, duk wanda ya ji wannan labarin ya je Arewa One MTV ya danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan sabuwar tasha ne na Hamisu Breaker Ɗorayi wanda za a fara sakar shirin nan So da Izza da shi da Momi Gombe. Sunan shirin So da Izza zai dinga zuwar muku a cikin tasharmu mai suna Arewa One MTV. Mai kallo mai saurare, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora. So da Izza zai dinga zuwar muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a tasharmu Arewa One MTV ranar Juma'a. Wannan Juma'ar in Allah yadda, ku tara, ku tsare, ku kalla wannan shiri mai ƙayatarwa a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8. Mai kallo mai saurare, ka danna mana subscribe a Arewa One MTV domin ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.